Sunana Ambassador Comrade Salihu Halliru Jibrin, ni zan jagoranci wannan shiri namu mai taken Mai-joni. Mai-joni shiri ne da yake linƙaya cikin sassa daban-daban ya zaƙulo mutane ma'abota abubuwa da za su zo su gaya mana irin baiwar da Allah ya musu, gwagwarmayar da suka sha da kuma irin faɗi tashin da suka sha a rayuwa. Kafin nan mu gabatar muku da wannan baƙo namu na wannan mako za mu je lokaci muna dawowa. Alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Muna tare da baƙonmu zai gaya mana sunansa da ɗan tarihinsa za ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muke gabatar da wannan sunana Comrade Aminu Ahmad Muhammad wanda aka fi sani da Comrade ‘yan kaba. Sannan ni mazauni ne na ‘yan kaba. Mana Aminu, ko in ce barista Aminu, ta yaya aka tsinci kai a gwagwarmaya? To, farko ita dai gwagwarmaya mutum take yi. Ita da kanta za ta gayyace ka. In lokacin ya kai sai in lokaci kawai sai dai ka tsinci kanka a ciki. Ba yanda za a yi ka ce kawai yau dai na wanke riga na wanke kafa na shiga gwagwarmaya. Sai dai kana ciki ka fuskanci kai ma ashe kai ma dan gwagwarmaya. Sai dai kana ciki kawai ka ji kai tsindin ashe kai dan gwagwarmaya ne. Haka ake tsintar kai a cikin ta. Mana Aminu, a cikin gwagwarmaya akwai abu mafi girma. Ƙalubale. Kusan duk ɗan gwagwarmaya zai gaya ma akwai ƙalubalen da ya fuskanta. Akwai gaske sai duk wani ɗan gwagwarmaya zai gaya ma cewar akwai ƙalubale da yawa. Kamar yadda duniya ba yanda za a yi a ce ya so ka. To haka kuma ba yanda za a ce kowa yana kin ka. Ba zai yi sannan in kana yin abu na kirki a cikin gwagwarmaya ba yanda za ka yi ka ce kowa sai ya kalli wannan abin da kake yi dan daidai ne. Wannan ko da kuwa shi ne mafi ko da shi ne mafi daidan wani sai ya gani ya ce ba daidai ba, da wani sai ya kalla ya ce wannan ba daidai ba ne. Haka gwagwarmaya take. To Aminu, ko akwai wani lokaci ke cikin gwagwarmaya da yake jin kawai tsaya ka haƙura da wannan harkar ba za ka iya ba? Gaskiya akwai. Ka san yanzu kamar gwagwarmaya ta ɗan rarrabu, kowa da kalar yadda yake gwagwarmaya. Kwamarawa sai muka haɗa komai namu ne. Komai namu ne. To idan ka je wata gabar sai ka ga cewar kai daga nan dai kai ka daina. To amma sai ka ga cewar dole fa al'ummar da kake tare da su dole al'ummar da kake tare da su dole fa sai ka shiga. A lokacin da ɗan gwagwarmaya ya shiga irin wannan ruɗanin zai sa hannu. Wanda abun wannan shi zai kawo kamar gaban ƙasa da matasa. Idan ya hau inda ya yi wannan abun ba kuma matakin shi za ku ɗauki matakin shi. Za mu ɗauki matakin shari'a. Za mu iya kaiwa gaban kotu akan cewar muna neman wanda muka yi masa wahala ya sa hannu ya yadda da alkawarin da ya mana wanda gashi an kawo wata gaba har yanzu mun ji shiru to muna neman kaza dai da akan cewar wannan. Akan na idan na bayana ya zama kaza to na san ni kuma lokacin zan zauna na huta sai na yaye wasu sai kuma mu ci gaba. Wane can mu muke kallo a rayuwa idan muka je hatta neman kuɗi ma so muke mu daina shi. Shi ne babban burin. Ana zo matakin da ake akwai matakin da zaka idan ka sa ranka zaka samu wannan matakin. Dan ni gaskiya babban a rayuwa akwai matakin da nake so idan na kai kuɗi na daina neman sa sai dai ina buƙatar duk abin da nake son na kashe kuma ba zan gaza samun shi a tare da ni ba domin an yi investing na baya a gaba. Wannan shine babban buri na gaskiya.